wai dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2021 har zuwa kan yanzu 2023. Muna fatan zai ci gaba da kai har gaba da 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da zuwa ta Yellow Boy Hausa TV, ta sama fi shahara a arewacin Najeriya da mafaɗin duniya baki ɗaya. Idan yau da farkon shigo ku wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah da kuma comment da kai ka rika samun sababbin bidiyon mu ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Idan kuma ka riga ka shiga wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe da kuma comment da kai ka rika samun sababbin bidiyon mu ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Kar ka manta da wata jibo ya saka muku wannan ta ɗaura ƙanya ta sauyin taro ya albarka wato Yellow Boy Hausa TV. Yadda mu ma muka yi kokari muka kawo muku farkon kiran ta farkon wannan haɗin ko bibiye ma ƙarshen wannan labarin namu. Za ku kawo muku ƙarshen wannan waƙar kamar yadda muka saba ko da yaushe. Ita Yellow Boy ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma-hauma ko sasan zuciya a ciki ba. Ke da abin da muke da ita rashin da kai idan zane farkon shigo ko wannan kiran ta mai albarka, muna mai rukun ka da ka taimaka ka danna mu da subscribe, insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka duka samun sabbin bidiyoyin ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sabbin bidiyoyin ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Ita dai jaruma Fati Wasa da suka yi wannan waƙa tare da auta duk ba boyayyu bane, sanannun fuska ne, don haka yana ƙoƙarin in ya saki wannan waƙar za ta taka rawar gani wajen fitattun mawaƙa, ita ma za ta tashi. Abin da dai muke da tunatar da kai a da yanzu ne farko shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna na roƙon ka da ka taimaka ka danna masa subscribe, insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka riƙa samun sababbin bidiyoyin ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka riƙa samun sababbin bidiyoyin ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Bara mu tattara ina mu baku da wata yin jibiya mu tafi mu baku ku je mu saka muku wannan waƙar a ƙarshen wannan bidiyon da mai albarka kan lokaci ya kure, saboda yanayin lokaci mu da abin da muke da ita da kai ka danna mai subscribe, insha Allah da kuma gode. Wata yin jibiya, bismillah.